Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A yau cikin wannan darasin namu zan nuna muku hanyar da za ku bi ku samu kuɗaɗe masu tarin yawa idan kai haƙuri, insha Allah nan ba da jimawa ba za ka samu kuɗaɗen da za ka yi lalurorinka da sauransu. Da farko application ne zan nuna muku mai suna Satoshi. So da yawa cikin ku da yawa in Allah ya so na san kun riga da kun san wannan application din, kuma application din yayi fice da yawa domin ana samun alkhairi a cikin sa. Wannan application din da yanzu zan nuna muku, wasu ku sun yi register ciki, shine ƙarin dalilin da zan nuna muku wasu hanyoyi da za ku bi ku samu alkhairi a cikin sa. Yawa, bayan yanzu ka shigo kamar application din ka ga guri nan da kaga an sa mining, sai ka taba ka jira ya bude ma kamar haka. Bayan ya bude ma ga guri na ansa BTCX, nan kuma BTC ana Bitcoin. Yawa, shi wannan Bitcoin din da kuke gani idan ya kai limit din 0.000 zan iya fitar da shi domin ni na fitar na sayar da abuna. Yawa, shi wannan kuma BTCS idan kana da kwara 100 insha Allah aka yi launching nashi kana da miliyoyin kuɗi insha Allah. Nan kuma gurin da kuka na shigo nan ne za ka yi copy na wato link ɗinka kai inviting na mutane, ka samu mutane akalla ka samu cikin group na WhatsApp, kai inviting Facebook ina ka dan inviting ka gayyaci mutane adadin ko mutum 30 haka, insha Allah za ka samu alkhairi ta nan. Yawa, bayan ka yi inviting ka tabbata cewa waɗanda ka yi inviting nasu sun yi verifying, sun sa national ID card ko voters card ko passport da dai sauransu, sannan su yi face verifying, sa'annan ne za su baka damar samun BTC giveaway kamar da kuke gani kamar haka. Kuma a cikinsa za ka samu alkhairi mai yawa, za ka iya samun $88, za ka iya samun kusan dala 888, za ka iya samun dala 8, za ka iya samun dala guda, za ka iya samun rabin dala. Duk dai gashi nan za ka samu alkhairi a cikin wannan BTC giveaway. Yawa, yanzu bara na ji na gwada muku withdraw din da na taba yi a cikin Satoshi. Yanzu kai tsaye bara na taba, za ku gani withdraw ga record na withdraw zuwa Binance, na fitar da dala 13 a ciki. Wannan Satoshi din da kuke gani alkhairi ne ga waɗanda ba su buɗe shi ba, ina mai shawartar su da su buɗe. Kuma idan baka gane ba kamar magana ta WhatsApp zan ajiye muku number.